من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين. wancan karon mun ƙara magana dangane da batun Dawud da jarabawa da aka yi masa wannan kai dan shirki dangane da fasarorin da mutane kan yi na wannan kisa da suka kawo na cewa Dawud an jaraba shi akan hukunci kuma ya gano ya yi gaggawan yanke hukunci kafin ya ji ta bakin wanda ake tuhuma, to saboda ka yi nemi gafaran ubangijinsa, Allah ya gafarta masa ya yi sujada ya gone roki gafara, Allah ya fi masa. to shine Allah ta'ala ke cewa ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nas bil haqq wa la tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. ya Dawud wannan aya 26 kenan suratu Sa'd, anan muka tsaya wancan kar. ya Dawud mun saka khalifa a ƙasa kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, kar ka bi sarai fa yudillaka an sabilillah, wannan kai ba zai bisa rai zai fashe ka tafarkin Allah. innal ladina yadulluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. wadanda suke kacewa ko daga tafarkin Allah azaba mai tsanani na gare su saboda manta ranar hisabi da suka yi, wato ainihin kamar yin hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, manta hisabi. in ka san za ka gama da Allah ya maka hukunci ko ka bi son rai, to lalle manta lahira ne. to wannan duk da Dawud aka yi magana wanda shi Dawud ba zai kauce matabarkin Allah ba, tun da annabi ne masumi. an yi ma sauran al'umma wa'azi ne. an ce a cikin magabata akwai wani basarake da ya ce ma wani malami masa wa'azi, sai malami ya ce masa to ina cikin amana, sai ya ce sai ya ce to kai kafa ko Dawud, shi wannan khalifa ne irin na Banu Wani da Banu Wani. sai ya ce masa kai kafa ko Dawud, da yana ce masa inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nas bil haqq wa la tattabi'il hawa fa yudrika an sabilillah. innal ladina yadulluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. to shi sarkin mai bin sarai ne, sai gashi kuma ya mishi wa'azi da wannan aya. to dama sai da ya nemi amana, ya ce ina cikin aminci ko na yi wa'azin ba komi. sarkin ya ce to sai sarkin ya shiru, bai so wannan wa'azi ba, amma da ya riga ce malamin yana iya ba komi. da ba don haka mamaki da ce ni kake gaya wa hakan. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. بمحدث سمي بمحدث سما da ƙasa da abin da ke tsakanin su a banza ba, wawi batil, wato ba manufa ke. dalika zannu alladhina kafaru, wannan shine zaton wanda suka kafirce su, sun dauka haka nan ne kawai, an dai halitta ne haka kawai ba wata manufa. wailul lil ladina kafaru minan nar, bani ya tabbata ga wanda suka kafirce daga wuta, wato gobe kiyama za a yi musu kona su, wanda suka rayu a doron ƙasa tamkar an yi su ne kawai, an yi sama da ƙasa ne kuma kawai. domin wanda duk ya ga sama da ƙasa ya san an tsara su ne, kuma an tsara su ne domin mutum, domin rayuwar mutum, don wani nizami ne guda ɗaya wanda ke tafiya, wanda in ka cire ɗaya daga cikin nizami to komi zai wargaje ne, ba zai tsaye ba. yanzu ɗauki misali da kake ganin juyawan dare da rana, kake ganin ita kanta guda rana ɗin, kake ganin taurari da iska da ruwa da sauransu duk suna ta tafiya. to rayuwanka kai a doron ƙasa ba zai yi sai da waɗannan. inda misali makaddar za a ɗauke rana, komai zai wargaje, da rayuwa ba za ta yi ba sam.
in kuma za a ɗauke ruwa shi ma ba rayuwa, inda za a ɗauke iska ba rayuwa. kaga duk waɗannan abubuwan da suka kawana nizamin nan da yake tafiya yana tafiya ne domin rayuwanka, kamar an yi domin kai. To kai kuma sai ya zama an yi ka haka kawai, ba a yi komai domin ya kyautata rayuwanka, kai kuma ya zama ba wata manufar da yasa aka yi ka. Wato nazarin halitta kawai ya ishi ishara ga mai hankali. An ce akwai wani sarki da aka yi wanda yake cewa shi bai da akwai Allah, to wazirinsa kuma yana kunna masa lalle akwai Allah, yana cewa shi bai da. To sai wazirin ya shirya aka yi wani gida a hamada a dokan daji, aka zuba kayan alatu aka yi komai. Sai ya ce masarki ya kamata a dan fita ran gadi, a dan fita dan shakatawa. Aka fita aka kama hanya ana ta tafiya, yana waziri ina za a ne ce a tuma da ya tafi da har sarki ya fara gajiya, ce na fa gaji ba, ce a tuma dai ci gaba a yi zabai mai yiwa mu samu wurin da za a huta. To ana nan can sai ga wani gida, sai hango gida kuma dama ya gaji kuma yana jin yunwa da kishi. Sai suka shiga gidan, sai ga duk shimfiɗu da kayan alatu da abinci da ruwa mai sanyi da sauransu. Yace waziri wannan gidan wane ne? Ce kawai gida ne kawai, ya tsiro ne kawai a hamada. Sai ce a waziri ba zai yi ba, sai ce a haɓar kai duniyan nan ma haka kawai ta zama ba mai yin ta, ya za kuma gida ɗan ƙarami ya tsiro. Ina yin mamaki. Sai sarki sai ce shiru, ce waziri gaskiya akwai Allah. Yanzu ya gane wa'azin ko ba tsoro. Yanzu kai ne kaga gida kana tafiya a dokan daji, sai kaga gida da kaga gidan dama ka gaji, kana jin yunwa, kana jin kishi, kuma kana son ka kwanta, ka shiga kawai ba sai ka ga abinci ba, har ma ka je na kanshi, ka ji ma yanzu ana dumama shi ne ma yana ma kanshi, ka ga an jera abincin kawai da ruwan sha da abubuwa, ka ci ka sha, kuma ka ga har da gado mai taushi da matasai, ka kwanta ka sha ranar baccin ka, sai ka ce kawai na tsinci gida kai zaman ka. In kai haka nan ka shiga wada kana tsammanin wata rana mai zai faru, mai gidan zai zo, ka san ko zaka gamu da shi. Aka kawai ka shiga gida kai wada kanka. To abinda dan adam yake nan ya gan shi a duniya, wai sai ce haka nan kawai ne, wannan saboda aka yi rufi ne, taurarin nan da aka sa a matsayin fitilu, ruwan da ake saukarwa, ruwan da ake bubuku mishi da shi, da itatuwan da aka tsara da kawai ne haka nan kawai. To lalle za su haɗu da wanda ya yi ko zalika zannu ladina kafaru, da suka ga kafirta su dauka hakan nan sidda aka yi duniya sama da ƙasa. To za ko su gamu da wanda ya yi, don shi bai yi haka nan kawai ba, domin dan adam baya yin abu haka kawai. Baya da za a yi mutum ya gina gida mai kyau, ya sa mashi kayan alatu a ciki, sai a ce a kai sabon gida, a ce zaka koma sabon gida, ce ai ba ni zan zauna ba, ce to zaka sa haya ne, ce ai ba na haya ba. To wani ne dai za ba kawai haka ne, ka san ni magini ne, na dai gina ne kawai da ina jin gini. Wannan zai yiwu. Ko kuma ainihin ka ga kujeru an jera, kafinta ya sassaka ya gyaggyara su, ya fi wulishin ka ce nawa wannan, ce ai ba na sayarwa bane, wani ne kai ma a ba na yi makuwa bane, da kai ma kanka ne a ba na yi maka yana bane, saboda ne ce to ba ni kafinta ne, shi yasa kawai na yi kawai illa iyaka nan zan basu ruwa ta dukan su kawai, don kwasa ka ga ko kwasa ko ka watsar ko ka kona duk ni ba ruwa na dai riga nai. Anya zai yi haka nan? Da magini ba zai gini haka nan kawai ba, masasaki ba zai saka haka kawai ba, masaki ba zai saka haka nan kawai, manomi ba zai noma haka kawai ba, komai ba wanda to dan mene kake tsammanin Allah zai halicci sama da ƙasa haka kawai? In ka ce bai da hikima kenan, ka ce wannan mahalicin bai da hikima, gashi da hikima wajen halitta amma ba yi da hankali, kuma gashi aikin hankali ne, tunda ai wani aikin nan ba da kake gani na gayan hankali ne da gayan hikima, shi ya duniya sama da ƙasa. To kun ba zai yi wanda ya zama kai ba za ka yi abu ba manufa ba, shi koyi ba manufa. Amma in kuka lura da mutane wanda suke tsora a doron ƙasa, kamar abin da suke cewa shine Allah nasa halitta ne, ba ruwan shi da halitta. Bil hasil ma wannan ba kawai da aikin su suke faɗa ba, har da bakin su, har suna furuci da wannan. A cikin wani su karance da ne a ce wani bayanin da wasu ke suke cikin abubuwan da suke cewa har da cewa sama da ƙasa ba ta da mahalicci.
sai kuma su ce to amma da wuya a ga wannan tsarin a ce ba wani ne ba, lalle wani ne sai suka ce oke to ana tsammani ana jin dai wani ne tunda ba zai yi abu ya kansa ba, wani ne amma bayan da ya kyale shi bai damu da shi wa suna ba da misali wai da agogo, wai kaga agogo ai wani ne ya kera to kuma shi yanzu gashi yana ta aiki ba tare da makirin ya zo yana kula da shi ba, wai shi da ya kiran ya kyale shi ne yana ta yi gashi kuma yana ta aiki. To sai mu tambaye su mu ce to in haka ne da agogon da kuka ba da misali ya kowa waye agogon yana ta aiki baya lalacewa, to ya ake bai ake yin ya lalace? To wannan sama da kasan ka taba jin ana an tsaya a mata gyara? Ka taba jin an ba da sanarwa ka ji sama na magana cewa gobe za a yi sabis? Gobe ku saurara jama'a rana ba za ta fito ba saboda za a yi mata sabis? Kuma kullum tana aiki ba sabis. Ashe ana gudanar da ita ne ko wani ke gudanar da ita, wannan nan kuma gwani ne. Saboda haka wannan wadai dan adam dai haka nan dai to shikenan dai ya tsaya ya irin nasa dai tunanin cewa sama da ƙasa a banza aka yi. In an lura wannan maganan ya shigo ana ba mu bayan an ga mu annabi dangane da waɗannan mutane da suke ja da shi a Makka, suna cewa su ba su taɓa jin irin wannan ba, shi wannan abin da ya zo da shi kira ne yana son ya sallada ne a kansu kaza kaza, to sai aka ba shi hakuri aka lallashe shi aka ce daure haka hanyar ta gada, sai aka ba shi labarin Dawud yadda ya sha wahala. To a cikin wannan ne sai aka koma ga wannan maganar da ake cewa nan taurin kan da suke yi inda suna da hankali ba da za a yi Allah ya halicci sama da ƙasa ba dalili. To zaton kafirai kenan kuma za su gama da Allah. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار ko kuma za mu sanya waɗanda suka yi imani suka yi ayyukan kirki kamar masu ɓarna a ƙasa, ko kuma za mu sa masu takawa kamar fajirai. To shi maka zalik shi ma zannin ladina kafaru ne, shi ma wayannan wawaye suna tsammanin kowa da ɗaya ne ba wani bambanci, da mai mutumin kirki da ba mutumin kirki ba duk ba wani damuwa. Na ma doron ƙasa ana haɗe tare ana yamutse, to amma tsammanin su duk lafiya lau. Idan akwai lahira, in aka taso ranar lahira sai a ce ina mutane, sai su ce gamu, sai a ce ku ce aljanna, sai su ce da Fir'auna da Musa duk su tafi aljanna, da mutumin kirki da ba mutumin kirki. To ina ma'anan halitta kenan? Ya nuna ba hikima a ciki, kowa lura ba. Yanzu idan aka yi jarabawa sai aka ce kowa ya ci, kuma kowa ci 100% ne, da wanda ya kokari da wanda bai yi ba duk sun ci 100%. To ina amfanin karatu? Sai an raba masa certificate kuma a ce ko shikenan biya duk kun yi daidai. Kila ma wani ainihin ya je university ya je faskare ne sai a ce kai ma ka zo ga digiri, kai ma injiniya ne, a ce ma wanne kake sai a baka kawai ka ce kai ma ka ci jarwa. Akwai hikima wannan? To amma kaga suka dauka yanzu mutane sa zauna wawi haka nan kawai jiya da suka zauna kuma yanzu sakamako gobe kiyama ya zama daidai wa daida. Kamar haka mutane suka dauka, su sun dauka ainihin ba wai sai ka imani ka aikin kirki ba. Nana ba su labarin aljanna kowa yana so ya shiga, har da fajiri. Kuma wani abu mamaki man fajiri ya mutu sai su ta mashi addu'a Allah kai shi aljanna, amma wa firdaus. Kaga mugun fasiki fajiri ya mutu wai ana addu'a Allah kai shi aljannan firdaus inda ake kai annabawa da waliyai. To idan ana kai fasikai nan inda ake kai annabawa da waliyai akwai hankali a ciki? Yawa. Idan da Fir'auna da Musa da aljannan su ɗaya ne ya ka gani, ina amfanin biyayya kenan? To shi ma kaman zaton kafirai ne kenan, komai daidai ne. Yawa, wato tun da su manya ne, har ma suna cewa tun da su manya ne anan manya ne a can, wato babba anan a duniyance kamar yadda yake ganin shi babba ne yana da mukami, to ya dauka ma aka dago lahira za a ce ina yake ne shi babba ne da. To ba haka bane, aikin kirki, imani da aikin kirki shi ya bambanta da wanda suke mummuna aiki. Haka kuma za a sanya fajirai da kamar masu takawa da suke tsoron Allah suke bin umarnin Allah za su zama hakan faran fajirai wanda suke fajirci suke aikata abin da Allah ya hana.
su kuma sai zama daidai da mutanen da suka kiyaye ba su yi aikin suka ji tsoron su zaba ma Allah duk sai zama ɗaya. Ka san anan yanzu menene ma'aunin waye babba a wajen mutane? Wake da mukami ya rike ofis zaunan ni, dama akwai ofis kamar na shugaba da na minista da na gwamna da na sakatare da na sumi, duk dama akwai ofis din. Lazimi ko na sarki, lazimi ne lokacin da sarki ya mutu a ɗauko wani aje shi a ce shine sarki, ko da gago ne, amma dai dole dai a cike gurbin, ba za a zauna ba sarki, za a ɗauko wani asa. To sun ɗauka wannan matsayi ne, matsayi ba shine wannan ba, matsayi ba shine ka cike gurbin mukami ba shine matsayin ka. Matsayin ka kai ne wane, menene kake, me kai yarda da shi, me kake aikatawa, shine kai, ba wannan mukamin da dama aka saka mutum. Na mu in su mukaman ana la'akari da ba a sa kowa ba sai wanda ya cancanta, amma wani lokaci har da wanda bai cancanta ba sai ya hauko. To amma ba shine matsayi ko wanda wasu sun kawata matsayi ne, wasu kuma matsayin ya kawata su, kamar matsayin da dama can sai an cinye gurbi kamar sarauta, lazim ne a sami sarki, idan sarki mutu sai a saka wani. To kaga sarki ba matsayi ne bai na mutum kenan, ba matsayin mutum bane, matsayinsa shine waye kafin a bashi sarauta, shine matsayinsa, ko ba lura ba wai din ya cike gurbin mukami sai a ce shine matsayinsa. To mutane suna daukan ka cike gurbin office shine kai, haka kuma ka mallaki abin duniya shine kai. Mallaka abin duniya ma basu dan ba, koda da ka cike gurbin office ne sai kai amfani da matsayin office din ka azurta kanka, duk a wurin su kana da ka zama babba. To a wajen Allah wane ne yafi? Inna akramakum indallahi atqakum. A wajen Allah ba wani matsayi ne kake rike da shi ba, kuma mai kamallaka ba nan ake gane waye babba a wajen Allah ba. A wajen Allah wane ne yayi imani ya kyauta ta aiki, waye mutumin kirki, sawa'un yana da mukami ko bai da mukami. Ko ga muna maganar Dawud sarki ne, amma ba sarautar ne ya ɗaukaka shi ba, matsayin shi ne ya ɗaukaka shi. Ko ba sarauta ni'ima ce da Allah ya bashi, amma ba ita ce shi ba, ya fi karfin sarautar shi, matsayinsa ya wuce sarauta. Shi bawan Allah ne na gari mai kyauta ta aiki, to amma kuma sai Allah ya bashi matsayi. Tambaya matsayin ne shi ko shi ne matsayin? Yawa ba matsayin ne shi ba. To kaga matsayinsa shine matsayin bawan Allah na gari mai takawa, shine matsayin Dawud. Ba sarauta ne mai sheshi bawan Allah mai takawa ba, ko sarauta ta sace zama kan yawa, ko ba sarauta din da yawan annabawa ba su sarauta ba, cikin su kuma haddun da suka fi Dawud da daraja ba su yi zama sadakai ba. Dawud ma ba shi a cikin ulul azmi, cikin ulul azmi kuma ba wanda ya kafa daula sai manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, ne kawai kafa daula. To amma Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa duk ba su kafa daula, saboda haka ba matsayin sarauta shine daraja, takawa shine daraja. To za a sa masu takwa kamar fajirai, ma'ana ka wannan tambaya ce mai amsa a kunshi a ciki, ko ba lura ba sai an fassara maka a cikin wannan yana magana cewa ainihin kamar nan an yi inkarin daidaito tsakanin muminai da kafirai, sannan kuma tsakanin muminai da masu takawa da mujirmai. A cikin muminai din ma, tun da imani wanda ya ce la ilaha illallah rasulullah a istilahi yana ana iya kiran shi mumini. To mumini kuma akwai mai takawa, akwai kuma maras takawa, ko to sai aka mayyaze na farko ba za a hada tsakanin kafirai da mu'mini ba, sannan na biyu kuma masu takawa da fajirai su ma ba za a hada su. A cikin ummi daga Sadiq alaihi salam yake cewa an tambaye shi dangane da wannan ayan, suwaye wanda suka aikin kirki, suwaye mufsidun fil ard, yace mabiya amirul mu'minin su ne masu takawa, mabiya sauran kuma
makiya amirul mu'minin su ne wa'ancan. har wala yau a cikin kafi daga gare shi da imam sadiq yana cewa la yanbaghi li ahli al-haqq an yanzilu anfusahum manzilata ahli al-batil. bai kamata ma'abota gaskiya shirya kenan su daidaita da kansu da ma'abota bata ba, su ce daidai suke ba. li'anna Allah lam yaj'al ahla al-haqqi indahu bi manzilati ahli al-batil. don Allah bai sa ma'abota shari'a gaskiya din kenan daidai da ma'abota fata ba. alam ya'rifu wajha qawli Allah fi kitabihi idh yaqulu am naj'alu alladhina amanu al-aya. wasu ga inda Allah ke faɗin wannan ba a cikin kisa daga amirul mu'minin alayhi salam ya ce inna li ahli taqwa alamat. to me taqwa kenan yanzu a ga maka taqwa kalamin amirul mu'minin ali bin abi talib alayhi salam. taqwa na da alamomi ya'rifuna biha ko kuma yu'rafuna biha. ahli taqwa kenan inna li ahli taqwa alamatin yu'rafuna biha. masu taqwa suna da wayansu alamomin da ake gane su da wayannan alamomin. wayansu alamomin ya amirul mu'minin gashi nan ya bayani. sidqul hadith na ɗaya kenan. sidqul hadith gaskiyar zance. in mai taqwa zai magana zai fita gaskiya. sifa ta ɗaya kenan. wa'da'il amana da ba da amana, cika amana. in ka bashi amana ba zai ci ba, zai mika maka yadda ka bani. ko amana so da mukan fahimce da in an baka kamar ajiya ne. har wala in an baka office amana ne. abinda mutane da yawa ba su sani ba kenan dangane da matsayi da suke rike da shi. sun dauka su ne ma matsayin, alhali ba matsayin ne su ba, su amana ne aka ba su. shugaba ne ko gwamna ne ko chairman ne ko director ne ko principal ne ko provost ko headmaster ko manager ko gasanan duk amana ce. to rike amana ko tureja wanda aka ba ma'aji, hadda amirin da'ira, hadda uwar gida, amana ga kanta da dukiyar mai gidanta duk ko ina. kowane yana rike da amana, wata amana da yake rike da, hadda uba ga 'ya'yansa. to duk nan rike amana generally kar ka dauke ta an baka ajiya kawai. duk inda ainihin aka amintar da kai akan abu aka baka amana to zaka rike amana. shine alaman mai takawa kenan. na biyu kenan wal wafa'u bil ahad, da cika alƙawari. na uku kenan wa qillatul fahr, da karancin alfahari. wato mutum bai to qillatul fahr ba za a rasa mutum yana da dan matsayin da yake ganin nasa ne ba, amma ba a matsayin yana alfahari shine ka nuna kafa wani. ba ka ce aini ne a zo a ce wane ne chairman, ka ce aini ne, to ba alfahari ba kenan. alfaharin chairmanci shine ya hangi wani ya mashi wani kallon raini, wai shi ba chairman bane, shi ya wuce shi, to shine alfahari. to kallatul fahr shine sifa na hudu kenan. tahammul yace wato kamar tahammuli abu juriya kenan. jura ka tsaya kai ta yin abu. a karatun mu na shekarun jin magana kan dauriya. tahammuli ya dan tuma shamuli akan dauriya. kana cikin abu kana jura duk abin da ke zuwa, kamar kar ko mukami kake rike da shi akwai wahala, amma dai ka daddaure dukkanin abubuwan da kake fuskanta na matsaloli akan abin, ka jure ka ci gaba. wasilatul arham sifa ta shida kenan, sada zumunci. wasilatul wa rahmatud du'afa, da tausayin raunana. sifa ta bakwai kenan ta muttaqi. wa qillatul mu'atati lin nisa, da karancin zai kema mata, wato karancin ko da mutum yana da aurensa amma kuma yana kamewa, akwai kamewa wajen biyan bukatar sha'awarsa.
da kuma babbulul ma'ruf, yin abin kirki. Ba ma'rufi yana da shamili ne, ya haɗa abubuwa da yawa, amma wala Allah abin da yake nufi anan shine yawan bayarwa, kyauta da rashin rowa. Bazzulul ma'ruf din ke da gaida mutane da yin masu duk da abubuwan kirki. To sifa ta tara kenan. Wa husnul khuluq, to shi ma shamili ne, duk da wa'annan masu ma husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a, da kyakkyawan ɗabi'a ake samun mai takawa. Shine kamar sifa ta 10 kenan ko. Wasa'atul hilm, da yalwan haƙuri. Wattiba'il ilm, da bibiyan ilimi, bidan ilimi ke fi ma yuqarribu ila Allah ta'ala, da abin da yake kusanta mutum da Allah ta'ala. Wannan ruwaya kaga kawo kamar sifa 12 na masu takwa. A cikin Nahjul Balaga za mu karanta sifar masu takwa, wanda Amirul Mu'minin aka ce mashi sifla na muttaqi, yace ku man afwa, ba za ku iya ba. Suka ce a dai muna so mu sani ne. Ce in ku bari, ai wannan karatun yana nan tafe, yana da tsauri. Amirul Mu'minin ya bayanin wane ne suwaye muttaqi, ya ce ku yi min afuwa karin kaya muku. Suka ce zai suna so sani, to ya faɗa, muna nan za mu kawo shi a Nahjul Balaga. To wanda yake da wannan sifar shine muttaqi. Kaji sifofin muttaqi ne ke. A wata ruwaya kuma daga gare shi dai, daga Amirul Mu'minin kenan alaihi salam, yana cewa qala al-fajiru in itamantahu khanak. Da aka ce amna ja'al muttaqina kal fujar, to su wane ne fajirai? To sai ba da ma'anan fajiri, ba ga mana ma'anan muttaqin ba, sai ce alfajiru, fajiri kuwa alladhi in tamantahu khanak, in ka amince masa ya haince ka. To ko lura da cikin bayanin da yayi na riƙon amana, ce duk lokacin da aka riƙa ba ka amana, karka ce ajiya ce kawai amana, ko ba lura ba, hatta matsayi da aka baka ma amana ce. To wanda aka amintar da shi ya ci amanan, kaga fajiri ke. Wa in sahabtahu shanak, in kai abuta da shi zai kunyata ka. Wa in wasiqta bihi lam yansak, in ka amince masa ba zai maka nasiha. In ka ga masa asirin kana neman mafita, sai ya ga maka abin da zai durma yaka. To kaga fajiri kenan. Fajiri kaga wato maciyin amana ne, mai kunyata aboki ne, kuma baya, in an amince masa zai baya nasiha. Wato ka amince masa asirin ka ma sai ya shiga gari, ko da ke wannan ya shiga cikin in ka amince masa sai ya hayince ka. Wannan ba zai maka nasiha ba, ma'ana ba zai baka shawara wanda zai fishe ka ba. To ta nan shi kuma ake sanin fajir. Nan ya bada sabobi uku na fajir. To na wannan a wani muhalli, ba a tafsiri ba, za mu karanta maganan su wane ne muttaqi, su wane ne fujja, amma ba anan ba. To zaton waɗansu mutane shine da muttaqi da fujjar duk ɗaya ne, saboda suna ganin anan a doron ƙasa ba a raba ba, har ma kila fujjar su fi muttaqi, musamman ga samun abin duniya. To kuma kasan mutane sun ɗauka abin duniya da shi ne ma'aunin gane kai ne wani. Samun mukami ko dukiya yana bin takawa ne? Masu takawa ne suke da dukiya da mukami? Da yawa fajirai suna da shi, inda aka da Fir'auna bai sarauta ba. Da yawa fajirai, amma akwai wasu ma da suke ganin cewa ita duniya ma ba kayan muttaqi ne bane, ai kayan fajiran ne. Haka ma suke ga wasu, kamar ma ya zama tamkar wani bai zan ce mishi ne kamar aqida, sun dauka cewa ainihin shugabanci ba na bayan Allah bane. Kamar yadda aka ce lokacin da aka kama Imam Khomeini, shugaban Sabah, yan sandan ciki ya zo da dukkan girmamawa yana ce masa ya sayyidi, ya sayyidi. Wannan ka bar sha'anin siyasar nan ba hanyar ku ne, ba kai bayan Allah na gari, ba hanyar bayan Allah bane siyasar nan, hanyar fajirai ne irin su mu. Ka gani ina shan giya, ina kaza ina fadan muyagun abu ne, ce wannan siyasar ne kayan irin mu ne, amma ku bayan Allah bai kamata ku sa bakin Allah. To sai Imam kuma ne ce ka gama, yace to ni ba ina ni ina magana ba wannan siyasar nake magana ba, wannan siyasar na bar muku.
ina maganar siyasan amirul mu'minin ne siyasan amirul mu'minin yake magana ce. To wannan ne kuwa ne zai siyasan amirul mu'minin, fajiri ko mutaki? Yawa kaga sai wannan na mutaki ne. Har wala yau a wani wuri yana cewa ainihin in dai har shugabanci rikon amana ne to masu tsoron Allah ne aula da shi, ko ba haka bane? Su ne suke iya rike amana, masu tsoron Allah ashe su ne aula da shugabanci ba fajirai ba. To anan su mutane sun dauka rikon mukami da yawan dukiya shine matsayi, to sai har ma sai su ga mutaqina a matsayin suna baya. To al'amarin ba haka yake ba. Allah ta'ala yana gwada mutane, yana gwada mutane ya ga cewa wane ne zai kyautata aiki. Shi yasa ma aka kawata kasa, aka zuba mata kayan alatu ta rudu mana za ta rura. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Don a gwada mutane a ga wa zai kyautata aiki. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. wannan littafi ne, ma'ana kitabun an ma'ana wannan ana ce an boye ainihin mubtada ne wa na hada kitab. Wannan littafi ne da muka saukar maka shi ya kai wannan manzo, wannan alqur'anin ke mubarakun mai albarka, liyadabbaru ayati don su yi la'akari da ayoyinsa, su yi tadabbur shine su yi tunani, su sa hankali, su lura, su sa lura, su ga ayoyin da ke ciki, abubuwan da ake faɗa su yi tunani. wale ta zakar ulul albab don kuma masu hankula su wa'azu, don sun suka lura da ayoyin abin da ake gama su shiru su gaskiya ake bane. Kamar maganar da muka karanta yanzu, sama da ƙasa Allah zai halicce su haka nan kawai, ko fajirai da mu'minai duk za su zama daidai wa daidai. In mutum ya zauna yana ta tunani dangane da ma'anonin wannan, zai ga fidda ma'anoni masu yawan gaske, zai sa shi kuma ya wasu ya gane cewa to lalle ya shiga hanyar nagari, ya shiga aiki abinda zai fishe shi gobe kiyamarsa in yana da hankali, tunda ya san cewa wannan mai gucewa ne, za shi inda zai dawwama, sai ya aiki domin wannan. To kuma kaga tadabbur wani abu ne da aka ce ma, sai aka ce ma shi kansa ayoyin alkur'ani an saukar da su ne domin ai tadabbur din. Kaga kitabun anzalnahu alayka mubarakun liyadabbaru ayati. Akwai masu cewa ba a tadabbur, ba a daina tadabbur, kawai ka dauki zahirin abin da aka faɗa kala, kar ka sa hankali kana tunani. Wai ba a yin haka, wai philosophy kake nema kai ke, ba a san philosophy a addini. To musa inda hankalin mu yanzu ayoyin alqur'ani suna tuno da ka afala ta'qilun afala tadhakkarun afala tafqahun liyafqahu ayat gasunan duk alqur'ani na ta magana cewa a sa hankali ne, a sa ilimi, a sa basira, a lura, a kwatanta, a tace, a ga da yayi daidai da sauransu, abinda alqur'ani ke ce magana. Don ya zama kawai kai ba hankali bane, har ma wasu wai shari'a sabanin hankali, ce a to ba shari'an annabi ba, shari'an ku dai da kuka kirkiro, amma shari'an da annabi ya so da shi bai sa ma hankali ba. In kuma kaga abu ya saba, kaga karanta alqur'ani kaga ya saba maka, ya saba hankali, to baka da hankali, hankalinka na mara hankali, hankalin mahaukaci ne ya saba. Amma dai su garba ba san ma'anar akal ba, sun dauka akal shine zauq shine ɗanɗano, test. Zauq idan aka kawo abinci aka ce wannan wani sai ce da daɗi, wani ce ba ya daɗi, wani ya ce ya ji gishiri, ce ba, wani ya ce ba gishiri, wani ya ce ka ga shayi, wani ce kai ya ci ka zaki, wani ce kai ba su kai. To zai kowa da nasa, ba shine akal ba. Akal ko iri ɗaya ne, in ka haɗa biyu da biyu zai baka hudu, ko a lissafin wane ne, ko kai bayahudi ne, ko kai musulmi ne, ko kai kirista ne, ko kai ba maguje ne, hudu da hudunka, ko ba indiya ko kai shi'a ne, ko kai sunna ne, ko kai menene, hudu an tara da hudu ya zama mene, biyu an tara da biyu ya zama mene, yawa ko a lissafin waye. To hankali kenan, to shi hankali a kojin waye daidai ki, sai dai bai da hankali. Kuma za ka ga alkur'ani yana cewa kai amfani da hankalin kai. To wasu sai su sa ɗanɗanon su, sai su ji ba su so, in ba su ce to ai bai daidai da hankali ba. To kaga wannan ai wauta ne ko, ba hankali suka sa ba, san rai suka sa,
san rai ba hankali bane, amma hankali duk ɗaya yake a ga wajen kowa, tun da Allah ta'ala ya halicci mutum ya fifita shi da dabbobi da hankali. Kamar karatun mu na shekaran jin ba manta ba a Najul Balaga, an tambayi Amirul Mu'minin wai da mala'iku da mutane suwa suka fi daraja, sai ya ce mala'iku Allah ya ba su hankali bai sa musu sha'awa, dabbobi Allah ya sa musu sha'awa bai sa musu hankali, mutane ko Allah ya ba su duka biyu. To wanda ya hukunta hankalinsa akan sha'awansa to ya fi mala'ika, ka gani? Wanda kuma ainihin sha'awansa ya fi karfin hankalinsa to dabba kuma ta fi shi. To kaga hankali don tadabburin ayoyin alkur'ani, sai in an kai tadabburi sai ka wasu. Shi yasa ake cewa ma ya zo a hadisi cewa tunani na sa'a guda, sa'a kuma a larabci ba yana nufin awa ɗaya bane, yana nufin moment ne, zamani, wani fatara na zamani ko mugangantar sunansa sa'a. To tunani na sa'a guda ya fi ibadar shekara, ya wato ya fi mana kai ta sallah har na shekara guda, to kai tunani na wani dan lokaci ka sa hankalin ka kai tunani ya fi shi lada, tun da yake idan tunanin lahaza kaɗan zai iya canza rayuwar mutum gaba ɗaya. In yi tunani ya tadabbur ya gane cewa duniyan nan gidan gwaji ce kuma la muhalata za shi lahira, sai ce ya yanke shawaran bari ya abin da zai fi shi gobe kiyama, sai ka ga rayuwarsa gaba ɗaya ta canza sakamakon wannan tunani. Ko ba lura ba, alhali in bai wannan tunanin ba kuma sai tafi a sharhol ya hayar hasarar lahirarsa. To sai haka tunani ake. habna da Dawud da Sulaiman. To kun ga mun dawo magana, wannan dama an shigar da magana ne bayan ana ga mu annabi ya daure yadda dobe Dawud ga yadda yi, sai aka kawo kuma aka koma ana tarjuhin maganan ya zuwa mutane don su sa hankali su gane abinda wannan manzon yake kiran su gare shi mafita ce gare su duniyar su da lahirar su. To sai aka koma daga darasin da ake ma annabi dangane da annabawa wanda suka gabace shi don ya koyi da su ya daure. Sai Allah ta'ala ce wa habna da Dawud da Sulaiman, muka ba Dawud Sulaiman, ba an ba da labarin Dawud ba, to sai kuma aka ba da labarin shi kuma Dawud dinnan har wala an bashi Sulaiman, an bashi Sulaiman a matsayin magaji, dan tsari magajinsa. Ni'mal abd, ma dalla da wannan bawa, wane kenan Dawud ko Sulaiman? Sulaiman. Innahu awwab, shi mai yawan koma da al'amarin sai zuwa ga Allah ne. Na mu a siyakin karatu yana da ka'ida, idan abubuwa biyu suka jero kamar suna biyu kamar inda ya zo nan Dawud da Suleiman, to sai kuma aka sami lamiri kamar innahu awwab da innahu shi, to yanzu shi Dawud ko shi Suleiman a ka'idan siyakin magana in ka jero abu biyu to lamiri yana komawa ga na ƙarshen faɗa ne, sai idan abin da ake ce ƙaidi, sai abin muƙayyade ya zo ya sarrafa ma'anan ya zuwa na farko. Ko ba lura ba, idan abubuwa biyu suka jero aka ce Abdullahi Abdurrahman sun zo ya ci abinci, sun shigo ya ci abinci, to ya ci abinci da Abdullahi da Abdurrahman sun shigo ya ci abinci, to waye ci? Tunda an nuna mana mutum ɗaya ne ci, to wanda aka faɗa daga ƙarshe shi ya ci, ba na farkon ba, sai dai in dalili ya zo akan cewa wancan na farkon ne saboda wani karina, in babu wani karina da ya sarrafa da shi, kamar yadda zamu yi ta karo da wannan a cikin alkur'ani. Zamu zo kan suratul talaq inda aka ambaci saki da kome, sai aka ce ku shaida shaidu biyu, to sai wasu ka ce to shaidu din nan ga kome ne ba sake ba, amma malaman arabai suka ce a ba ka bane ga saki ne, saboda mu qara'in masu yawa, wannan mahallin shi nan sai mun zo idan akwai karina da ta sarrafa ma'ana zuwa na farko to sai ka koma na farko ne, amma ba ka ba wanda ya biyo. To wannan ana maganan Dawud ne, kamar an gama maganan Dawud ne, sai ana son kuma a shiga maganan Sulaiman. To sai ne sai aka ɗamfara Suleiman nan da Dawud, aka ce to shi Dawud shi Suleiman nan baiwa ce da Allah ya yi ma Dawud, ba za a yi an maganan Dawud ba.
to yanzu shi kuma an ba Dawud da Sulaiman, to sai aka ce ni'mal amma da rawa na har Dawud ma da da shi innahu awwab, har Dawud ma awwab ne, amma wannan ana magana dangane da Sulaiman ne, duk maganar da ta zo gaba sai ta nuna Sulaiman ake nufi. in urada alaihi bil ashi safinatul jihad, yayin da aka bijiro masa da yamma, aka bijiro masa da dawakai ingarmu, kuma su dawakan aka sifata su da safinat. An ce safinat su ne dawakan da sukan tsaya a kafafuwansu uku da gefen kafa daya na hudu. Mutane sun saba ganin dawakai din sukan ga suna wannan al'adan, ba kowane doki ba. Ainihin yakan tsaya yakan mara karfin shi a kafafu uku, amma na hudu din al'alla na gaba ko na dama ne ko na hagu ne ban sani ba, to sai ya dan dage shi sai sa gefen kokotan sa a ƙasa. Ba kaga din ka dube shi zaka ga kafafu hudu a ƙasa, amma ka lura daya bai sa karfi akai ba. Ban san ko al'adan dawakai ne ba ko kuma dai haka ne. Na ji aka ce wai lokacin Saddam Hussein ya je wata jami'a, daga wata yarinya ya zaga suna nuna ayyukan da suka yi. Wata yarinya ta zana ta yi doki, ta sassaka doki, sai ta ɗage kafa ɗaya, sai shi Saddam ya ce me yasa kika ɗage wannan ya kamata ki ɗage. Sai ta ce ya siyadatul ra'is, ai shi doki ba zai ya tsaya akan wannan da wannan yake ɗage. To ita karatunta ne sai koɗe ta da mari. To shi kenan kuma sauran dogarai shi kawai suka ɗauke ta suka tafi da ita kawai, kuma dai sai da dar suka dawo da gawanta. To ta yi ma shugaba rashin kunya, alhali ita aikinta ne, ta san kan gadon abin cewa shi dokin ba zai yi. Ta ce in ya ɗage wannan dokin ai wannan kafan faduwa zai, sai ta ce wai sai ta ce mai wani me yasa kika ɗage wannan ma, amma ni ban san kowane dokin kan ɗage ba. Ita kuma ta sani, ta ce in ya ɗage wannan faduwa zai yi, wannan ne yake ɗage, sai koɗe ta da mari. Kuma dai sun dawo da gawanta ne, kuma yar vice chancellor din jami'an ne, kuma dole ya shiru don yayi magana shi ma da kashe shi lokacin Saddam ya gayan abubuwansa. To wato kenan ashe shi doki yakan ban tsammanin kowane doki ne, tun da yake ainihin an kira su an ayyabo ainihin dokin. Sannan jihad jam'i ne na ajwad, jauda shine abin da yafi kyau ko jayyid, daga nan aka sami tajwid da ake kira kyautata karatu alqur'ani. Jauda shine abu mai kyan gaske, kyawun abu, quality. To jayyid kuma mai kyan gaske wanda yafi kyau kenan shine jayyid. Jihad jam'in jayyid wato kama a dawakai ingarmu, Hausa suna cewa ingarman doki, ba zama yin ingarman doki ba, an ce ingarman doki shine karfa mai gudu ko, to su ne jihad din kenan. Ana ce ma mutum jawad, ba daga jawad din doki ba, shi kuma daga baiwa, yawan kyauta. Mutumin kirki ana ce mishi jawad, daga cikin asuna imam jawad, Muhammad sunansa ana masa lakabi da jawad. To suna ne akwai, amma kuma in ka ji an ce ma doki jawad, to kuma yana nufin ingarma ke. To su aka kawo musulman ingarmun da wakai zababbu, ko sun yi jeri, kowanne ya irin ɗan ɗage kafa ɗaya din, cikakken doki ke. To sai ya kewaya sai na kallo, ko guda nawa ne wallahi, amma an ce dawakai ne masu yawa. Kila ya ce a shirya a riwaya ya zo cewa ya ce a shirya dawakai ne don aje jihadi. To shine aka jera su, sai zo yana duba ce lallai sun dokantu ka wannan doki yana duba sai to har lokaci ya tsawo, kuma dai har rana ta fara. فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارد بالحجاب. sai shi Suleiman alayhi salam ya ce to ni na fifita son alkhairi ma'anansa dukiya, ana kiran dukiya haka nan khair, in taraka khairan lil wafiyat kuma in taraka khaira in ya bar dukiya, ana kiran dukiya khair. Sau da yawa yana zuwa da wannan ma'ana a alqur'ani da aurare da dama yana zuwa da ma'anan khair, yana nufin dukiya. To na fifita son dukiyan duniya an zikar rabi fiye da tuna ubangiji, hatta tawarar bil hijab har rana ta fada ta ɓoye a shamaki. Ma'ana an ce wato kenan yana duba wannan ingarmun da wakan bai aune ba sai ga rana ta fada.
alhali kuma bai yi zikirin da ya saba yi na yamma ba. Akwai riwaya cewa sallar la'asar ne, amma in ma haka nan ne wannan yin zamu hablinta akan cewa ba ada'i ne na faradi ba, wato ba su da surar sifofin sallah biyar irin namu, amma yana da zikirin yamma da ya saba yake yi kafin rana ta fada. Turan nan sai bai yi wannan zikirin ba sallan wajibi ba, ko ba lura ba, nafila binin zikirin nafila wanda mutum zai yi yana da kyau mutum ya zikiri kafin rana ta fada. Irin ranar kallon doki ya sa ai bai ma tuna ba ya abu duba haka sai ya ga rana ta fada kuma bai yi zikirin yamma ba, sai ce yau kuma son abin duniya ya sa ni har na manta zikirin ubangiji na har rana ta fada. To sai ce rudduha alayya, kuma mai domin da ita. Me za a da mai domin da ita? Mene ranar? Na'am, akwai fasarin da yake suke cewa ainihin a dawo mashi da dawakan ne, saboda ana iya kiran jam'i da sunan mace. Yake a dawo mashi da wayannan dawakan, wato ma'ana bayan da yayi sallah a makare kenan bayan rana ta fada, sai ya ce a dawo mashi da dawakan. Bari maku wannan fassara, zan gyara fassaran bayan nayi, yanzu zan kwakula in na gama sai in gyara. wannan ainihin wannan fasara aka ce sai ce ku dawo man da ku zo man da dawakan, wai fata daga mashan bisuqi wal anaq, sai ya shiga mas shine shafa su. Don haka ne ma fasarori daban-daban ka je fasara iri-iri in kana da sha'awa tafsirai dibga ka sha fasarori iri-iri ba wanda ba za ka ci. Akwai wanda ke cewa wai kamar na ga hana ma yace shari'a bi mashi yadihi su hawa na mubarakan lahawa masururan da wannan ya saba siyakin magana. Wai sai ya shiga shafan ƙaurorin dawakan da wuyayen dawakan, wai yana sa masa albarka, yana murna. Amma wannan ya saba siyakin karatu, don ya nuna ya fasata cewa kallon doki ya sa ya manta bai sallah ba har rana ta fara, ko bai zikiri ba. Tunda ba ɗauka sallan faradi ba zai yi wa annabi ya manta sallan faradi ba, ko ba lura ba, bai ada'inta ba har lokaci ya kuri, ba zai yi ba. Amma na firfili wanda ya tsora ma kansa ba Allah ya tsora masa ba, amma ya saba yana yi kafin rana ta fada, sai ta fada bai yi ba laifi yayi ba dama. In ko bai yi ba dama ba wajibi bane, ko ba lura ba. to wannan ya saba masa yaki. Sai ya ce shi ma kanshi bayan kawo wannan ya ce wa hadha tafsir ya kabiru zahirul lafz, ya ce zahirin lafazi zai karbi wannan fassara din, amma wala yastadimu ma'addini wal isma, amma bai dace da addini da isma na bayan Allah ba. Wato wannan tafsirin a ce ya shiga kan shafansu, ko kuma kamar yadda suka ce wai ya shiga, wai ya sassare su ne. In kuma yana da sha'awa, domin ba na son tafsiri mai tsawo, amma yana da sha'awa yana iya karanta wa'annan hululu din a tafsirori da yawa. Abinda wa'in suka ce shine, in ba ku a takaice shine, wai sai ce a kawo musu zuwa sai sassare musu wayaye da kaba. Wai matsan din kenan ya shafi, wai shafa wato ya tsara waya da kafafun da wakar da ya sare saboda sun ja mashi ya manta sallah, sai diwa ma'ana ya kashe su. Ko kuma suka ce a ya yanyanka su ne aka ciccira musu, in an dauka ana cin naman doki ke. Idan ba a cin naman doki ya sassare su ne ya lalata su ke, ya yi barnan dukiya ke. Wannan za ka ga wasu sun zo rubuta a tafsirorinsu, Ka'abul Ahbar ya ba su labari cewa wai ya yanyanka dawakai ne, wai sai Allah ya fushi da shi saboda ya yi barnan dawakai, shine sai ma ya kwace masa mulkinsa har na tsawon kwana nawa ne, in ji Ka'abul Ahbari. To wala Allah kila dun karka ci karo da labarin Ka'abul Ahbari din ina a wani wuri ka ce ko shine daidai, ya kamata in kawo maka wannan tatsuniyar sai in gyara. Wata fassara ita ce shi Suleiman ya ce a da masa da dawakan ne, sai ya sassare masa kafafu da wuya, amma da unwanin ya karkashe su domin ya huta tun da sun hana shi sallah, ko kuma da unwanin ya yanyanka su a ci nama in ana cin doki. To
fatabiga mashan bisuki wal anako, ya shiga shafansu da ya shiga shafansu waɗannan dawakan kenan, ko ya shiga saransu kenan a ƙaurinsu da wayayensu. To yan wannan magana in ka ji ta to ta yi maka kama da mene, tun da siyakin magana da muke dai nuna cewa ana ba annabi labarin Suleiman ne bawan Allah na gari. Abin fahimta shine shi Suleiman da aka fito masa da wannan bisar waya ne, ba kila lokaci ba zai ban ka karanto muku rayoyi wanda aka samu daga ayyumatul sadiqin alaihi salam cewa ainihin shi annabi Suleiman alaihi salam ya ce ainihin a jera dawakan yaƙi da aka jera su sai zo yana kewaya su, ko da yake kewaya sai lura rana ta fada, sai ya ce rudduha a nan safiyan ya ce addamiru lishams, ku dawo mini da ita, ma'ana rana din, ma'ana ya umurci mala'iku muwakkalai akan rana su dawo mashi da ita. Wannan zahirin al'amari kenan, domin in ba haka ba mu yanzu ilimin dan adam ya nuna masa cewa ba rana ke fadawa ba, ainihin ƙasa ke juyawa. Amma zahiri ba damuwa, amma a luga kana iya cewa an dawo da rana. Idan misali yanzu aka dawo da rana yana nufin kenan an juyawan ƙasa kenan ya canza course, ya koma yana bin akasin inda yake bi, sai a ga rana ta komo. To amma zahiri ne aka gani rana ta dawo, saboda haka yayi daidai a luga ce an dawo da rana, yayi daidai ko ba lura ba, tunda fi'ilan abin da dan adam yake gani shine rana tana fitowa tana fada, kuma haka ake cewa ta fito ta fada, saboda haka fi'ilan haka ne yayi daidai har a luga mu faɗa haka. To saboda haka sai ce ku dawo min da ita, wato yayi magana da mala'ikun da aka wakilta da wannan aiki, ce su dawo mace. Fatabika mashan, ma'ana fatabika fa akhadha ya fatabika ya fa'alu kaza fa akhadha ya fa'alu ka aka ce kaman akhadha yarkul ko akhadha ya haru, ba kamu ne ba, ya shiga tafiya kenan, ko muna cewa ma ya kama tafiya da Hausa ko yawa, ba yana nufin ya kama da hannu ba ke. To shikenan sai ya shiga shafan kauri da wuyaye, ma'ana wannan yana nufin kenan shafan wuya da ƙauri da Allah shi ne a dai ainihin taimama a wajensu, ko yana tsaya matsayin alwala. don ruwaya ne muna da shi a cikin faƙi na Sheikh Saduk, a ciki akwai da ruwaya daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, ya ce Sulaiman bin Dawud alaihi salam ya ce a fito mishi da dawakai a wani yammaci, sai ya shiga kallon su, ya shagalta har rana ta fada. To sai ya ce ma mala'iku, fa qala lil mala'ikati ruddu shamsa alayya hatta usalli salati fi waqtiha, ku dawo man da rana har in sallaci sallata a lokacin sa. Faradduha, sai suka dawo da ita. فقام فمسح ساقيه وعنقه وامر اصحابه الذين فاتتهم الصلاه معه بمثل ذلك, sai ya shiga shafan ƙaurinsa da wuyansa, ya kuma urshi duk sahabbansa da su ma sallan ta kubuce musu su ma su ya kana yadda yi. Wa kana zalika wudu'ahum lis-salat, kuma wannan shine kamar alwalan su a sallah. Yanzu za mu taimama mu an ce mana fa tayammu musa idan tayyiban famsuhu bi wujuhikum wa aydikum, idan ku nufaci ƙasa sa'idin tsayi kenan, ku shafi fuskokin ku da hannu. Kuma mu a wurin mu taimama yadda ake yi shine ka bugi ƙasa sau ɗaya, ka daga hannunka biyu ka shafi daga goshinka zuwa ƙarshen hancinka, ka rufe idan ka banda baki, sai kuma ka ɗaga, sai kuma ka sa hannun hagu a dama ka shafi bayan hannunka na dama ka shafi bayan hannunka na hagu ka shafi bayan dama, sannan ka sa hannunka na dama ka shafi bayan hagu daga gaban hannu zuwa ƙarshe, sai ka kabbara sallah. Halas, ko suna nuna muku da zobe, ba a yi da zobe, inda zobe dole ka cire, saboda ka baki ƙasa ka yaka ka shafi fuskanka daga goshi zuwa ƙarshen hanci, ka shafi nan ka shafi nan ka kabbara. To tana iya su a nasu kuma in ka bugi ƙasar sai ka shafi ƙeya ka shafi ƙauri,
mana tana iwa ai kowanne an ba su irin nasu shari'an da ba ko ba lura ba ta su kuma lokacin sai ka shafi ƙiyanka ka shafi ƙaurinka tun da lokaci ya kure maza ce to kowa tun da an dawo mana da shi ne mu samu mai sallan kowa ya shafi ƙiya da ƙauri sai kawai suka shafi ƙiya sai suka shafi ƙaurin sai suka kabbara فقام فصلى فلما فرغ غابت الشمس da ya gama sai rana ta fada wa talat an-nujum dawrari kuma suka bayyana wa dhalika qawluhu azza wa jalla wa habna li daud sulaiman ila qawlihi wal anaq wannan ruwaya ne a cikin saduk mala yahduru kake sunan littafi ne faqihu man la yahduru kake na Sheikh Saduk a cikin majma'ul bayan tafsirin Tabarasi daga Amirul Mu'minin alaihi salam yace wayannan dawakan sun shagaltar da shi ga sallar la'asar har lokacin ta wuce. A kuma ruwaya na malaman sun ce a ba lokacin sallar na sosai ne ya wuce ba, lokacin fadila ne a wannan lokaci. Don a ainihin idan lokacin sallar la'asar kowace sallah tana da lokacin da ake ce masa lokacin fadila wanda tafi falala a daidai lokacin, idan ba ka yi a daidai lokacin ba falalan ya wuce ka. To la'asar lokacin falalanta daga lokacin da inuwan komai ya zama daidai da shi zuwa inuwan komai ya zama daidai da shi sau biyu, lokacin fadila na la'asar kenan. In ya wuce nan zuwa faduwar rana ko kayi ka rasa babban lada, amma dai kayi akan lokaci amma ka rasa babban lada. To a wani ruwaya an ce wannan lokacin fadalan ne ya wuce, ba ma ta ainihin ta fada ne ba ko walwala. Ala ayi halin ko a wannan ruwayan abinda muka ce shine ba sallan farali ne irin namu ba, lalle ba in fara sallan farali ne irin namu ba, domin in sallan farali ne ba zai yiwu annabi ya sake da ita ko da duk duniya ka kawo mace ballantana da wakai. To a cikin kafi kuma har wala da cikin faqih daga Baqir alaihi salam an tambaye shi dangane da fadin Allah azza wa jalla inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta, yace mafruda yake nufi, yana yace wa laysa yani waqtu fauta idza jaza laka alwaqtu ثم صلاها لم يكن صلاته هذه مؤدات ولو كان ذلك كذلك لحلك سليمان بن داود عليه السلام حين صلاها لغير وقتها ولكنه متى ذكرها صلاها. yace ai an zama inna salata kana al mu'mina kitaban mawquta, yace ai yana nufin lokacin ta ne na falala ba wanda in ka ba da ita ka bayar akan lokacin ta. yace inda a ce Dawud ya bar lokacin ya fita bai yi ba ai da ya halaka, wato ma'ana lokacin fadila ne in farali ke, in ko mustahabi ne ai ba damuwa ko yawa. A cikin ilal harola abin da akwai ruwaya da ya kama daga wannan da wanda aka rotaro daga Imam Baqi daga a cikin majma kuma harola yau Ibn Abbas yace na tambayi Ali alaihi salam dangane da wannan aya, sai yace me ya isa gare ka ya Ibn Abbas, wato me aka kai aka ga maka dan tambaye shi ma'anar wannan aya, sai ce kai me aka ce maka dangane da wannan. قلت بلى سمعت كعبا يقول اشتغل سليمان بأرض الأفراس حتى فاتته الصلاة فقال ردوها علي يعني الفرس وكان 14 فأمر بضرب سوقها وأعناقها بالسيف قتلها. in ji ibn Abbas ya ce Ka'ab al-Ahbar ya faɗi wannan, yace shi da ya tambayi Imam Ali alayhi salam menene fasarar wannan ayan, sai ce kai ne aka ga maka, sai ce Ka'ab, akwai wani mutum sunan shi Ka'ab al-Ahbar, ba Yahude ne musulunta bai riski annabi ba amma ya zamani da sabai da yawa, kuma a tattafe zaka ga ana ta tambayin shi wa'insu abubuwa yana faɗa na wanda su suka sani a lokacin yanda ya sani a lokacin yana Yahudu. Abin ta kai ce sun kwaso wa'annan duk sun zuba a tafsiri, su amma suna ce mashi aiki tabi'i ne mai yiwa wannan abin ko in ma ya cikin abin da ya karanta ne na Yahudu ko kuma ya ji daga ba'adin sabai. Ala ya halin ba ka abu za ka tambaya
labarin Sulaiman ba. Akwai wanda Allah ta'ala ya gwama alqur'ani da su ake tambaya alqur'ani. kun ga Ibn Abbas sai ya tambayi Ali mene ma'anan wannan ayan, sai ya ce masa kai me ka ji labari aka ce maka, sai ya ce Ka'ab ya ce Sulaiman ya shagalta da yayin da aka bijiro masa da dawakai har sallah ta kubuce masa, sai ya ce ku dawo min da wayannan dawakan, ruduha alayya yani al-afra, sai ya ce ku dawo min da wayannan dawakan. To sai wai kuma dawakan wai 14 ne, sai ya shiga tsaransu da takubba sai da ya karkashe su. fasalabahu Allahu mulkahu 14 yawma, wace Allah ya kwace masa mulkin sa kwana 14, li'annahu zalama al-khayla bi qatliha, domin ya zalunci dawakan nan ta hanyar kashe su da yi. faqala Ali alayhi salam kadhaba Ka'ab, sai Ali alayhi salam ce to Ka'ab yayi ƙarya. لكن اشتغل سليمان بأرض الأفراس ذات يوم لأنه أراد جهاد العدو. yace na'am, annabi Sulaiman ya shagala da duba dawakai domin ya so ya yaƙi makiya ne, hatta tawarata shamtu bil hijab, har rana ta fada a mashamaki. faqala bi amrillahi lil mala'ikatil muwakkilin bi shams, sai da umarnin Allah ya ga mala'ikun da aka wakilta su da rana, yace rudduha alayya, ku dawo man da ranan nan. faruddat, aka dawo mashi da rana. fa sallal asr fi waqta, ya sallaci da asar a lokacin ta. wa inna anbiya Allah la yazlimu, yace annabawan Allah ba su zalunci, wala ya'muruna bizulm, ba su kuma umarni da zalunci. لأنهم معصومون مطهرون، دون سو النباوة معصومين كما تركك. cikin tafsirin kummi ya kawo wani abin da ya kama da wannan, yace Ka'ab haka ya fada, yace a wata kissan zobe yana nan tafi a gaba za mu kawo shi ma daidai da Ka'ab din aka sami labarin zobe. To wannan kun ji maganar ruduha alayya يعني الشمس التي توارت بالحجاب حتى توارت بالحجاب، فقال ردوها علي، معنى ردوها التي توارت بالحجاب شنو على mecece ta bace a shamaki, mecece ta fada rana, ba a dawo man da dawakai ba, a dawo man da rana, aka dawo mashi ya sallarsa. To irin wannan labarukan Ka'ab labar ma yana tafi a karatu na gaba, wanda sai kaga sun yi fassara sai ka gane kasa ma'anan shi sam. yanzu ma'anan cewa a dawo da dawakai a sassa da mai su kafa sam ba ma ma'ana sam. Amma wannan yana da ma'ana akan cewa an dawo mashi da rana ne ya sallarsa akan lokaci, halas. Irin wannan kuma ya faru da manzan Allah ya dawo da rana a sallar asar, kuma ya faru da amirul mu'minina shi ma bayan wani yaƙi yana tafiya sai suka wuce wani wadi, sai ya ce ma mutane suka shiga hayaniya da sauran, sai wuce su ya tashi bar wurin, yana cikin tafiya tare da mutum ɗaya na biye da shi, sai ya ce masa mai sauri mu bar wannan wurin don an halaka mutane a goma, bai kamata a yi sallah a goma. sai suka wuce, yana kallon shi yana kallon rana har rana ta faɗa, sai suka je daidai wani wuri, sai ce to ya alwala, ce ya amiru mai ai rana ta faɗa, cewa kuma sai addu'a sai ga rana ta dawo, sai rana ta dawo suka yi la'asar sannan ta koma. Har ma a daidai mahallin an gina masallaci, an ce mai masallacin komo da rana, Allah ya dawo ma amirul mu'minin da rana. Wanda ya faru lokacin annabi shi Imam Ali ne ya shagalta da wani abu har rana ta faɗa, manzo Allah ya addu'a rana ta dawo, Imam Ali ya sallah akan lokaci. Kuma shi ma Imam Ali din bayan rasuwar manzo Allah shi ma ya dawo da rana ya sallah. Saboda haka ba mamaki idan annabi Sulaiman shi ma ya dawo da rana. Sannan kuma annabi Isa shi ma ya taba tsayar da rana, bayan wani ya wata magana ya ce duk ma ka san da gaske ne wannan daga Allah ne, rana ki tsaya inda ki karki matsa har awa kaza, haka ko akai.
saboda haka bayan Allah wanda Allah ya sallada su akan wa'annan suna iya umurtar mala'iku ba su ba in Imam Mahdi bayyana kowanne daga cikin sahabban nan nasa guda 313 akwai wanda za su umurci mala'iku 20,000 su bi umarnin su, akwai wanda za a bashi mala'iku 1000 kaza kowanne adadin su, akwai wanda suna za su ba mala'iku kwaman sahabban Imam Mahdi ne ballanta na mashi. To lokaci ya kure nan ma akwai da sai in karanta muku wannan ba amma barin karanta wannan a gurguje shi ma da wata tatsuniya ina yi nace kurungu sai mu tashi. Ainihin na Allah ta'ala ce wala karfatan na Sulaiman wa alqaina ala kursihi jasadan thumma ana, hakika mun jarraba Suleiman muka sanya jiki akan kujeransa sannan ya dawo ya zuwa ga ubangijinsa. faqala rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, yace ya ubangiji na ka gafarta mini ka bani mulkin da bai dace da wani ba ni ba bayana, innaka antal wahhab, kai ne mai bayarwa. fasakharna lahu riha تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأسفل هذا عطاؤنا ومنون أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. wannan zuwa ƙarshen magana kenan aya ta 40, amma in zan fassara ne lalle lokaci ya zai kure mini kwarai da gaske, amma akalla zan iya farawa bayan ɗan mintoci kankani sai in bari na tsora nan gaba ko ban gama. Cewa ainihin da aka ce an jefa jiki a kujeransa sannan ya koma ya zuwa ga Allah, akwai ruwayoyi daban-daban. Na farko akwai wanda ke cewa Allah ta'ala ya jarabci Suleiman da rashin lafiya, ya zauna zukum kaman bai da rai a kujeransa na mulki. shine aka ce mun jarba Suleiman muka sanya jiki a kujeransa sannan kuma ya koma Allah ya warkar da shi, su ma'ana ba Allah ya koma da ya warkar da shi, jarabawa ne Allah ya sa mashi ba dun yayi laifi ba. duk kamar yadda zamu karanta na annabi Ayyub, shi ma Allah ta'ala ya sa masa rashin lafiya ba dun yayi laifi ba. Zamu karanta cewa akwai wanda suka dauka ai zunubi yayi sa akai mishi, don suna ganin in kai wani abu wata jarabawa ta same ka kila an kai laifi ne. Rashi Allah yana jaraba bayan sa na gargaru da jarabawoyi iri-iri. To wannan fasara kenan ta daya na cewa ainihin Suleiman a kansa ne rashin lafiya, saboda haka zaman shi a kujera zugun ba lafiya shine alqaina ala kursiyi jasad. Akwai fasaran kuma da yake cewa a'a wannan ruwaya ne aka samu cewa Suleiman alaihi salam, to ne fa ne dama mukan ce bai kamata a dogara da nafa ba tun asali. Tun farko in ana yin karatun a bude a sa dan karamin janareta a hada shi da mic har a gama, saboda su suna iya dauke hoton su kowane lokaci. Ko kuna jina in ci gaba? Wasu na dauka da wuta din ne, wasu na dauka da wuta ne a can baya, in ba wutan shi kenan. Oho, dama janareta ne sai aka kashe? Oho, dama ba nafa bane kenan. Okay. Sai babu karami? To ai kafin a tashi a kunna mu a tashi mun dama a gurguje nake karar ko ba za mu tashi ne kawai. To kafin a tada janareta yanzu an ce dama janareta ne a ce ya zafi sai ya mutu. To amma yanzu kafin a kunna wani a hada lokaci ya kure, dama ba nafa bane tun asali. Wannan ci gaba ne na Najeriya ya kawo haka. Banda Najeriya duk duniya ba inda aka ci gaba irin haka wannan. Duk duniya har da Libya da Iraq da Afghanistan duk ba irin wannan ci gaba. To shikenan tunda wannan abin ya dauke mana, ko za mu tashi ne kawai? Wannan mic ne kawai ko?
kuna ji amma karatun yanzu ko sai dai ban san ko sun masu rikodin da matsala ba baka da akwai to shikenan bari mu kammala amma dai lokaci ya kure ma abin da ke cewa fassarar farko da na bayar na batun jiki cewa annabi Sulaiman ya rashin lafiya ya zauna a kujeransa sai aka ce alqaina ala kursi jasada. Fassara ta biyu ita ce cewa annabi Suleiman Allah ya jarabce shi da samun yaro wanda ya zo halittar shi bai kammala ba har sai ya rike shi haka yana juyayin yaro halittar shi bai kammala ba amma ya rasu to shine jasadin in aka ce an samu ruwa akan hakanin da yake cewa ya ce zai kewaya ba'adin matansa kuma duk su sami ciki su haifi 'ya'ya maza kuma duk su zama masu rike takobi a jihadi. To amma bai ce insha Allah ba saboda haka ba wanda ta dauki ciki a cikin matar nasa sai guda ɗaya raka ita kuma sai ta haifi ɗa wanda bai da kammalallen halitta sai aka ce inda ka ce insha Allah duk da sun sami ciki kuma duk da sun haifi gwaraza amma kai ne ka ci baka to shine alqaina ala kursihi jasadan thumma anaba. To wannan ma ya dan fi kama tun da shi ma akwai ruwaya daga manzo Allah ka haka cewa to yanzu ya ga cewa in za ka yi abu lalle sai ka ce insha Allah. To sai tatsuniyar zobe wasu da suka ga wannan sai suka ce ai wai aljani ne ya zo ya hau kan kujeran mulkin sai ya mulki wai ban ce muku gata nan ko cewa wai mulkin Suleiman wai a zobe yake to sai zai shiga bayan daki baya shiga da zoben sai cire zoben ya baya ya ce aje mishi sai ya fito to sai wai shedan ya wai shiga kamar sa sai ce mai koman zoben sai ko matarsa ce ko hadiminsa sai ya mika masa zoben sai ya sa da ya sa kawai sai aka ga Suleiman ne ko ya miƙo hannunsa ya ce mai koman zoben ne yana sa sai ya zama shine Suleiman. Tatsuniya fa nake to wai sai fito fada yana fitowa sai duk kawai sai aka duka ana gashe shi sai zo na kujera ya shiga mulki ko da Suleiman ya gama abin da yake a toilet da ya fito yace ina zo bai na sai suka ce kai ne wani ga wani mutum ya shigo mana gida sai ya gano cewa to lalle wani abu ya faru ya zo ya fita ta fada ya ga wani a kujerar sarautar shi to sai fita in ya ce ni ne Suleiman sai dogare su tsaka da mashi doka ce mahaukacin banza ta baka ba mutane to shikenan sai ya lura da yanzu dai mulkin shi ba ya tare da shi tun da dai wannan aljanin ya riga ya sa zoben sa kuma ya zama shi ne Suleiman. To shi kenan sai ya tafi idan ya dun da je waje san mutane ci mace ni ne Suleiman sai zai ciro kansu sai dai na ci aji ne Suleiman a wannan tatsuniyan fanni da gemu. To shi kenan sai ya je wani turo na gangare ya je bakin kogi yana ta addu'a cewa bai san yadda zai yi ba to a ganga sai ga wani mai kamun kifi ya ce in taimake ka mana tun da dan ba Allah sai ce to sai yana taimakon shi da kamun kifi. To shi kenan shi kuma nan aljani yana ta mulki an ɗauka shi amma sai su a fada ana ganin wai ina ta wayansu abubuwa wanda ba su dace ba sai aka yi sarki yake wannan aiki to har ma sai su waziri su ayi suka je suka tambayi mutane suka ce mutum iyalan gidansa wannan mai ba samu Suleiman ne kwanan sai suka tambayi uwarsa me ya samu Suleiman ne kwanan ne me kika gani wanda ka iya su ce da yana da mai biya amma yanzu bayan man biya zagi na ma yake suka ce to amma ma ga yana ta wayansu maganganu ba kan gado to sai suka tambayi matansa to me kuka dangane da cewa ai mu abin yana ban mamaki yanzu ma wai har yana ana son faɗi wannan magana amma dai sun rubuta ne wallahi a cikin tafsiri ko wai yanzu ma ko muna haila yana zai ke mana maganan ko daɗi babu sai ba abin maki wani a cikin tafsiri aka yi an ɗauko tafsiri akwai wani mai wani shafi tafsiri wasu yana tafasa da alkur'ani da hadisi ne akwai a ciki akwai wannan yawa mummunan magana wallahi. To shi kenan bayan kwana 40 wai sai aljanin ya gaji da mulkin sai ya tafi sai ya cire zobe sai ya wurga a ruwa a cikin kogi to sai wani kifi ya haɗe to shi kenan Suleiman yana taimakon mai kamun kifi da ya aka gama kamun kifi sai ba shi kifi guda ɗaya ce gashi nan ladan taimakon shi dai sai Suleiman ya je yanka kifin zai gasa ya ci da yaka yana sai kawai ya ga zobensa sai ya ɗauko kawai sai ya sa yana sa sai tsuntsaye da aljanu suka lullube sai aka gashi shi ne Suleiman kawai sai ya dawo kwada
to kurungus ta insha Allah da wannan tatsuniya ma tsora sahihin magana a nan gaba. wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gano da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ci, ka ba mu ikon ka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم طب لنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أبدتنا وأصلح ذات بيننا وأدل بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجعلنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.